arewablog.com. Juya afanan dawa kake gujen afanan waya afanan ni afanan ba uwa kuma ba mu uba tilo kai da wajen in kika yi haka wa zai lallashe ni ba uwa ba uba kanai tasowa haka kwanciya ta cin manuban jin daɗinta ke kika ban kula komai na waki inganta na yi miki ne ya kamata ce aikin dube ni mama na ta rasu a sanda na faɗo duniya abba na ya rasu sanadin haɗari a Ethiopia baffa na ya rike ni gare ni yake ta ɗawainiya yanayin aiki ya sa ya bar ni gida Najeriya zuciya ta gaske na har na yi so ya zuwa damuwa na kan fita gwada-gwadan na samu koda dan kwabo wani sa'in za na samu amma wani lotan ba rabo wasu ba sa tausayi na wasansu suna yi min yabo wata ranar gamo da ke abinan kika ce na zo ka dubi daniya ta da ganin ki kamar hazo kika ba ni so na baki sirri na ya zo soyayya ta da ke karfin taiwa na bakan gizo in baki afinan na san ba na iya rayuwa kin zamto min jini da hanta ba ma rabuwa tabbas in kin ka ni na san zan iya mutuwa ko hauka za ya shafe ni shine karshen rayuwa nan Allah ta so afinan ban so ki guje ni ki ji tausayi na